sha'aban sharaɗa waldan barku ji sha'aban sharaɗa ya karɓu karamin su kana babban ciki ciki sauro da ka da giwaye sha'aban sharaɗa waldan tafi kai aikin ka dan kwamun gamsu sha'aban sharaɗa waldan barku ji sha'aban sharaɗa ya karɓu karamin su kana babban ciki ciki sauro da ka da giwaye sha'aban sharaɗa waldan tafi kai aikin ka dan kwamun gamsu mai bani yayi ta ƙari yayyaye allan da baya kosawa alhayya alkarimu bari ku jini shi nake ta bautawa yaran mu kai salati kai yau da ninkawa wanda al'aminu tafi shiga inuwar da ba ta kisbewa dan shi a taimake ni ayi tsarin a kasa rushewa waƙar idan na yi ta aji aga kowa ya ji ta ya gamsu sha'aban sharaɗa waldan barku ji sha'aban sharaɗa ya karɓu karamin su kana babban ciki ciki sauro da ka da giwaye sha'aban sharaɗa waldan tafi kai aikin ka dan kwamun gamsu sha'aban sharaɗa waldan tafi kai aikin ka dan kwamun gamsu karamin su kana babban ciki ciki buldoza rushe tsarin su aikin da ya yi abun ne aji aga ijiya ta dinga shaida su mata maza da yara bari ku ji manyan cikin sun gamsu ɗaukar kule ta malam tafi shiga KM su je ka kirga su wallan da excellent da merit tilasawa shi an gamsu sha'aban sharaɗa waldan barku ji sha'aban sharaɗa ya karɓu karamin su kana babban ciki ciki sauro da ka da giwaye sha'aban sharaɗa waldan tafi kai aikin ka dan kwamun gamsu ku taho mu je mu duba bari ku ji alkhairi ba mu mantawa sabon transformer bari ku ji sha'aban yake rabonawa daɗa na ga kwamfuta bari ku ji haka dai yake rabonawa sola wuta a kunna ku ji ku ga sha'aban yakan yi sanyawa sabbin cikin mu malam bari ku ji aikin idan su yayi nawa kai na miya fula ku bari ku ji dallon wurin mun gamsu sha'aban sharaɗa waldan barku ji sha'aban sharaɗa ya karɓu karamin su kana babban ciki ciki sauro da ka da giwaye sha'aban sharaɗa waldan tafi kai aikin ka dan kwamun gamsu gamji idan ya toho bari ku ji saran ku ba shi kada shi ba ana ka toho tafi kai na yawa itan dashi sha'abani ya yi nisa bari ka ji dan janiba ka taɗe shi daɗa addu'ar iyaye aji aga ita ce take ta kare shi sarki da hausa goma bari ku ji har zamaninsa duga shi kowa da lokacinsa ku yi bi sai al'ummar mu sun gamsu sha'aban sharaɗa waldan barku ji sha'aban sharaɗa ya karɓu karamin su kana babban ciki ciki sauro da ka da giwaye sha'aban sharaɗa waldan tafi kai aikin ka dan kwamun gamsu kwana 150 bari ku jini shi nake tunanowa ga magani a kyauta aji aga har ma tiyata an kaiwa ga tallafin sana'a bari ku ji empowerment yake nawa ga baburan hawa duka bari ku ji mota yake rabonawa ga ɗalibai 80 bari ku ji abubuwan ya kai su turawa domin siyo karatu tafi kai aikin ka dan kwamin gamsu sha'aban sharaɗa waldan barku ji sha'aban sharaɗa ya karɓu